Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Bashir M. Aliyu Darma, wanda aka fi sani da Bashiman Darma. Ni malami ne a tsangayar koyar da aikin ɗan sanda, wacce aka fi sani da Nigerian Police Academy, sashen koyar da ilimin tarihi da ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa. Sannan ni marubucin ƙagaggun labari ne. Idan akwai masu sha'awar karanta ƙagaggun labari, za su iya nema na domin su samu nishaɗi. Shi dai ilimin tarihi ana samun sa ne ta hanyoyi guda huɗu. Hanya ta farko shine rubutaccen daftari, wanda ake kira a turanci written document. Shine hanya ta farko wadda ake samun tarihi. Hanya ta biyu shine ake samu ta ji da jiyarwa. Shine a turanci ana kiranta oral tradition. Oral traditions shine hanyar da ake samun tarihi ta biyu. Hanya ta uku shine ta hanyar bincike na abaibaɗan da mutanen da suka gabata suka rage a guri. Wannan shine ake kiransa da turanci archaeology. Sai hanya ta uku, wanda kuma mu malaman soro ne suka gaya mana, suka ce ana iya samun sa ta hanyar ilimin taurari, domin da ilimin tarihi da ilimin taurari a haɗe suke. Shine ake kiransa astrology. To waɗannan hanyoyi su ne hanyoyi kaɗai da ake iya samun tarihi. Yawwa, sai dai shi wannan hanya ta ƙarshe wanda aka ce ilimin taurari, majoritin mutane ba kowa ne ya yarda da shi ba. Sai dai su turawa ma kusan sun fi yarda da shi. Don yanzu a ƙasashen da suka ci gaba kamar America, sun ƙirƙiri wata na'ura wacce suke kiranta mapping DNA, wacce ita idan aka ɗauki DNA na mutum aka biya $100 a wancan lokacin $100, in aka ɗora akan wannan na'urar DNA ɗin, za ta yi tracing ɗin origin ɗinka daga yanzu zuwa shekara 20,000 baya. To wayannan su ne abin da su suka ma fi yarda da shi, domin yana bayyana asalin gaskiya game da tarihi. Kuma mu malamanmu sun gaya mana cewa wayannan taurarin da duk muke gani kamar kyamarori ne. Idan ka bibiye su, ka bi, ba abin da ba za ka sani ba a game da abin da ya faru a baya. Shi yasa masana suka ce yau duniya shekarar ta biliyan 13.5, kuma duk da wannan ilimin taurarin suke amfani da shi. In ka ƙaryata ilimin taurarin, ba za ka ƙaryata tafiyar jirgin sama a sama ba, sannan ba za ka iya ƙaryata tafiyar jirgin ruwa a ruwa ba, saboda duk wannan ilimin dai da shi ake amfani. Sai dai yana da kusan kamar illa. Idan kai ƙarfi a cikinsa, kai ƙarfi, to zai iya taɓa maka ilimin tauhidinka. Shi yasa malamai suka fi sukar sa. Wannan shine. Duk dai tarihin akan tarihin jihar Kano ne da kuma asalin mutanen jihar Kano. To mu game da bincikenmu da muka yi, wanda ya tattara duk waɗancan hanyoyin guda huɗu, ya nuna cewa wayannan mutanen da ake kira Dala Hill Settler, ma'ana su ne Maguzawa, su ne wanda tarihi ya nuna su ne asalin mutanen wannan nahiyar. Domin tarihi ya nuna cewa sun fi kowa daɗewa a gurin. Kusan daɗewarsa ta kai sama da shekara 6,000. Sannan waɗannan Maguzawa, daga cikinsu wanda ya fi shahara, wanda kusan kowa ya sani, shine Balbushi, wanda su waɗansu suna ganin sunan mutum ne, shine shugaban. Waɗansu kuma suna ganin ma kamar title ne, yadda muke kiran sarakunanmu. Wa ya san adadin Balbushi nawa akai a gurin kafin hakan? Kuma mutanen nan suna da shugabancinsu da kuma tsari na yadda suke tafiyar da al'amuransu. Sai dai ba wata hanya da mutum zai iya tantance ainihin yadda suka gudanar da mulkinsu. Sai dai waɗansu daga cikin yadda suka gudanar da mulkin nasu aka ɗan iya samu, shi ma kuma kusan ta hanyar oral tradition aka samu. Wannan ya haɗa da shi wannan Balbushin, shine kusan shugaba. Sannan yana da kamar wanda za a iya cewa a yanzu hakimai.
wanda kuma ba iya kusa da Dala suka zauna ba, sun zauna a kan Dala, sun zauna a kan Goron Dutse, sun zauna a kan Fanisau, sun zauna a kan Panshekara, sun zauna a Magon, sun zauna a kan Tanagar, sun zauna a kan Santolo, sun zauna a duk kusan guraren duwatsu da suke na jihar Kano, waɗansu ma ba a san inda tarihinsu yake ba. Wannan shi ne. To kaga tun daga nan za ka gane cewa kamar yadda waɗansu suke ganin cewa shugabancin jihar Kano ya faro ne daga kan sanda Bagauda ya zo ya kafa daularsa, wannan kusan ba haka ba ne ba. Ita jihar Kano tun kafin zuwan Bagauda ma akwai shugabanni a wannan nahiyar, wanda suka haɗa akwai kamar Makwayo shine gwamna, shine Balbushan, akwai irin su Tunzagu mai gida a kan Goron Dutse, akwai irin su Jandamisa wanda yake da gida a Tanagar, akwai irin su Hambar Gaju, akwai irin su Dutsen Jigirya, su ma duk suna sa, akwai Damburu shine yake zaune a can, akwai Hambar Gaju, akwai da yawansu irin su Dutsen Ɗan Baƙoshi, Dutsen Ɗan Ƙwai, duk a cikin wannan lardin nahiyar jihar Kano suke, kuma duk Maguzawa ne. Kaga tun a wancan lokacin ya nuna maka akwai kamar kowanne akwai inda yake shugabanci a gurin. Inda in ka ɗauki muna da Santolo, Santolo shugaba ne a nahiyarsa. Muna da Panshekara, Panshekara ma dutse ne, nahiya ce guda. Muna da Magon, Magon ma nahiya ce guda, akwai wanda ya kula da ita. Sannan muna da Fanisau, Fanisau ma ita ma nahiya ce guda, akwai wanda yake shugabantar da ita. Akwai irin haka duk suna da yawa. Saboda haka shugabanci a jihar Kano ba wanda zai fito ya ce maka wai ga sanda aka fara shi. Tuntuni su waɗannan Maguzawa suna da tsarin shugabancinsu da yadda suke tafikar da rayuwarsu. To wannan shine kamar abin da bincikenmu ya nuna, yadda lardin jihar Kano yake a wancan zamanin, da yadda mutanen suke warwatsu a gurare, da kuma yadda suke tafikar da al'amuransu. Sai dai insha Allahu a gaba za mu kawo muku kaɗan daga cikin yadda suke tafikar da mulkinsu, sannan kuma kaɗan daga cikin abincin da suke ci, da kuma shauran waɗansu abubuwan da suke da alaƙa da su. Sai dai ku sani shekarun suna da yawa, waɗansu abubuwan in an faɗa sai dai ka ji su kawai, ba za ka iya fitowa kai waɗansu tambayoyi ba. Kamar wani ya taɓa tambaya ta, wai Bayajidda sanda ya zo ya tadda Daurama wane yare suka yi da shi. To kaga wannan wane yare suke da shi, kaga wa zai iya gaya maka? Shi dai Balarabe ne, ita kuma me, kaga ba Balarabiya ba ce ba. To wa zai ce maka ga irin yaren da suka yi amfani da shi? Sai dai ka sani ita fa yaren Hausa ya ce ga yaren Larabci, kusan duk akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Hausa da Larabci, wanda su malamanmu suka ce wannan sauƙin fahimtar tsakanin Hausa da Larabci ita ba shi wannan Bayajidda dama har ya gamsar da ita, su gamsu da juna har ya aure ta. Wannan shine abin da za mu iya cewa, ba irin a yanzu ake ba, kamar tarihi na yanzu da muke da hanyoyi da yawa da za a ajiye a baibaɗan tarihi. Saboda haka ba irin wannan lokacin ba ne, shekaru ne dubbai da suka gabata. Saboda haka insha Allahu a shirinmu na gaba za mu gaya muku kaɗan daga cikin yadda tsarin mulkinsu yake, da kuma yadda abincin da suke ci a wancan zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.